Garin muna haske tabbas abun akwai daɗi, muna ta lerewa a zandar da mu da 'yan mata. Gari da 'yan gayu, zandar gari da 'yan mata, gari da masu kuɗi a komai muna ta yin rata. Fagen karatu ma matasan muna ta ba da wuta, ku zo mara da kanmu domin mu ƙara san juna. Akwai bayanai wanda na yi tanadi ga 'yan mata, na je garin Agadez sun ba na bozuwa kyauta, sun ce na aure ta zama gimbiya cikin mata, ni kuma in dai ba a zandar ba zan yi aure ba. Mutan Abuja ma sun ban gida da motoci, sun ce na zaunawa da 'ya'yansu ban shiga kunci, sun ce na yo nema na sa walwala cikin zuci, ni kuma in dai ba a zandar ba zan yi nema ba. Garinmu mai daɗi ba zan bar shi in rike wani ba, ba za ni London ba, Dubai, India ba Simun ba. Idan ka kushe zandar ni da kai miyo gaba, garinmu mai nema a Nijar ba ai kamar shi ba. Ina ta godewa masoya maza da 'yan mata, mu ƙara kishin zandar ta mu kar arena ta. Ga mai biɗar suna zan ba ku yi fahimta ta, da kun ji ai bibi ku ce ɗan gari kanan wanka. Garin muna haske tabbas abun akwai daɗi, muna ta lerewa a zandar da mu da 'yan mata. Muna ta lerewa a zandar da mu da 'yan mata.